Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirinmu na fagen ra'ayi. Sunana Shamsu Shattima, a tare da ni akwai Sunana Muhammad Jamil. Malam Muhammad Jamil. Na'am. Ina so ne mu tattauna dangane da wani magana da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu ya yi a kan cewa wasu daga cikin 'yan ta'adda suna neman zaman lafiya. Ya ƙara da cewa matsalar tsaronmu ba yaƙi ba ne, matsala ne na cikin gida. To menene ra'ayinka akan wannan magana na neman sulhu da 'yan ta'adda? To abu na farko za mu fara da shi sulhu. Me ne ake nufi da shi sulhu? Kuma me yasa ake neman shi wannan sulhu ɗin? So kaga shi maganar sulhu shine like a ce a samu daidaituwa tsakanin Su 'yan ta'adda da kuma mutane ko kuma gwamnati. Yawwa. So menene kuma yake kawo shi wannan sulhu? Kaga a duba na me abubuwan da yake faruwa, akwai dalilai da za a iya ce su suka kawo. Kaga za a iya cewa maybe su wannan 'yan ta'addan sun samu matsin lamba ne daga jami'an tsaro. Meaning like an takura su wanda bayan da za su iya, bayan da za su yi. Ka fahimta? Ko kuma like sun samu gazawan kayan support kenan daga wayanda suke taimaka musu wajen kawo makamai da kuma abinci hakan nan. So kaga wannan mutane suka shiga wannan, su 'yan ta'addan kenan suka shiga wannan yanayi, dole kaga za su buƙaci shi wannan sulhu ɗin. So another thing kuma shine zai iya zama pattern ne na yaudara. Meaning sun ga cewa okay, an riga da an fahimci duk wasu dabarbarunsu. So ya kamata a ce su nemi shi wannan sulhun saboda su je su sake yin shiri. Ko ba haka ba? So like abin da nake so a duba a nan shine an ce wasu daga cikin 'yan ta'adda. To sauran fa? Ko ba haka ba? Ya kamata a ce an duba in wai yanzu wannan an yi sulhu da wayannan an bar su, sauran fa? Tsakani da Allah ne. Ka san ina ga 2009 ba? 2009 an yi presidential amnesty wanda aka yi na Niger Delta. An fito da wannan shi wannan kungiya na sulhu, yawwa, na su militant kenan 'yan Niger Delta, saboda su yada makamansu akan abubuwan da yake faruwa na yankin. To kaga like gashi nan an yi wannan sulhu din, amma ba ga baki ɗayansu bane aka yi sulhu da su. Wanda like gashi nan an yi sulhu da wasu ɓangaren, ga kuma wasu ɓangaren sun ci gaba da yin shi wannan ta'addanci. So kaga yanzu mu abin da muke so a duba a nan shine lallai mu abin da muke so dama shine ya zamanto cewa an tsaya da wannan zub da jini da ake yi na 'yan uwanmu. Ko ba haka ba? Amma ba za a zo kai tsaye yanzu for example a ce mana ana so a yi sulhu ba. Wani irin tsari ne aka zo da shi? Dan dole ne in da a yi sulhu ne dole ya zamanto a cikin tsari na doka. Ba wai za a zo a ce mana abu za a yi sulhu ba ne kawai ba tare da ba wani hukunci ko kuma diya ko kuma wani abu. No, lallai a fahimtar da mu menene ake nufi da shi wannan sulhu ɗin, saboda mu gane ina ne aka dosa da shi wannan magana. Yawa. Malam Jamil, idan aka yi sulhu da su 'yan ta'addan nan, wani saƙo hakan zai aika ma jama'a, musamman ga su waɗanda suka sha wahala a yayin waɗannan ta'addanci? Yawwa, to kaga asalin main pointin kenan. Saboda duk wanda abin ne ya shafe shi, meaning an kashe masa ɗan uwa, dukiyansa ya samu problem, ya rasa dukiyansa. So in aka ce wai yanzu wasu ma sun gudu daga muhallin su, yawwa, sun bar gaba ɗaya kuma ba tare da sun tafi da komai ba. To ka gani gaba ɗaya dukiyan kan kenan. So like duk wanda aka masa wannan abun kuma ya ga an zo ana maganan sulhu,
like zai ɗauke ta akan ba a masa adalci ba, saboda babu yanda za a yi kai an zo an kashe maka ɗan uwa, ka je ka ga shi wanda ya kashe maka ɗan uwa ana magana an yafe mishi wannan laifukan da ya yi. Yawwa, so kaga kai abu lalle za ka ɗauke shi a matsayin ba maka adalci ba ne wannan. Yawwa, so kuma mene shi wannan maganan sulhu da ake yin zai signaling ma mutane kan cewa to ai shi ta'addanci kaman like wani abu ne wanda gwamnati ne ma za ta zo ta ringa maka gata. Ka fahimta ai? Saboda kaga muna fama da shi rashin aiki da talauci da yake ƙasa. So kuma yanzu shi duk wanda aka yi wannan sulhu da shi din, na farko za a ce maka ai da an sa shi a makaranta. Ko ba haka ba? Bayan ya gama wannan karatun za a ce an horar da shi an koya masa sana'a. Ko ba haka ba? Na ukun kuma an samar masa da jari da kuma sana'an da in ma kowane fanni ne yake za a samar masa da shi wannan aikin. So meye ne yake signaling wa mutane? Yana nufin cewa to ai ya kamata kawai kai ma ka je ka join shi wannan ta'addancin tunda ga mafita ga yanda za a yi a kula da kai, za a maka komai, za a sa ka makaranta, za a baka sana'an yi. So abu ne wanda kaga za ka ce to wannan ai abun yi ne ba abun bari ba. Yawwa, so like ya kamata a ce lallai akwai tsari na mene tun ba shi wanda aka zalunta ba, ya kamata a ce akwai hukunci da kuma mene maganan diya shi wajibi ne da dole ne wannan, ka fahimta ai. Yawwa, amma kaga gwamnati ba ruwanta ma da wannan yanayi. Hasali ma mutane suna korafi gwamnati ba ma ta iya zuwa ko ta nuna wani alhininta in wani abu ya faru. So shine ai problem din kaga kaman ku yanzu da ake zalunta kaman ana tunzura ku kenan kuma ku je ku yi wannan ta'addancin, ko ba haka ba? Yawwa, saboda me an muku kuma an tsaya ana kallon kuma wanda suka yin gashi na an ɗauke su ana kulawa da su. Ana muku nufin cewa ku ne banza kenan, ku ba komai ba ne. So like abun shine gaskiya karama ni ba na son ringa ji ana kiranta da sulhu. A nema mata wani suna saboda magana na sulhu fa abu ne wanda lallai kai da aka zalunta an maka adalci. Ka fahimta? Yawwa. An zaunar da ku a tare kenan kamar. Yawwa, an maka adalci minin an ciro gaskiyar lamari sai yancinta kenan me ya faru kaza ga abin da ya faru an yi maka kaza uke to kai yanzu tun da an maka kaza ga hukuncin shi wanda ya maka kaza da hukuncinsa. Yawwa. In ba to kai shine kai kanka zaka gamsu ma da wannan sun ba kai. Yawwa, amma ba wai do akwai wani abu ana ce masa pragmatic decision wanda kaman abu ne hukunci ne wanda gwamnati za ta iya yi hakan nan na ganin cewa duk da wasu mutanen za ga ba su yarda da shi ba, amma saboda irin for example an yi wannan hukuncin like gaba ɗaya al'umma za su benefitin da shi hukuncin. Yawwa, so amma kuma before a yi wannan a ɗauki wannan matakin ya kamata su al'umman da abin ya shafe su da a fara dubawa, ba maganan sulhu da shi wanda yake zalunci kowane lokaci ba. Su wanda aka abu ya affecting su ya kamata a gwamnati ta fara focusing a kai, ko ba haka ba? Mutane sun bar gidajensu suna jeji, like ya aka yi da maganan su, ya me ake ciki da su, ya ake ana ƙoƙarin a sama musu inda za su zauna ko kuma za a bar su ne a jejin yunwa ya kashe su. Ka fahimta? So like aka fara cikin wannan decision din first. Secondly, kaga ni ina ƙara magana an ce wani ɓangare ne daga cikin 'yan ta'adda. So ni kaga ba zan fahimci ya abin yake ba. Meaning yanzu an ce wani ɓangare ba kan ana nufin wasu 'yan tsiraru ne a wani jeji. A wani ku ɗaya ma wata suna jeji ɗaya. Yawwa, maybe su an takura musu suna ganin cewa za su iya halaka. So suke jin suna so su yi wannan sulhun. To sauran yankunan fa. Ko ba haka ba? Sauran yankunan fa. Kuma kaga yanzu aka ce an yi sulhu da wannan an yafe musu.
su sauran fa ba haƙura za su yi ba tunda sun san cewa idan an zo da a kama su za su iya ce su ma za su iya ce za su yi sulhu. ka gane na so gane. shi yasa nake maganan cewa lallai a fidda tsari na hukunci da shi kuma secondly na biyan diya. In gwamnati ta ɗauki maganan sulhun nan a kai, so dole ita za ta biya diya kenan. Ko ba haka ba? Tunda za ka samu dai shi su 'yan ta'adda ba za su iya biyan iya adadin mutanen da suka kashe ba. Ba su isa ba. So like in dai gwamnati ta ɗauki wannan hukunci ya hau kan su ga hukuncin da yake kansu, kuma gwamnati za ta biya diyan wayannan ta'addanci da aka yi. Yauwa wayanda suka rasa dukiyoyinsu gwamnati za ta biya su. So like wannan ne mutane za su fahimci cewa gwamnati tana taking measures ne wanda like ana ƙoƙarin a curbing ɗin shi wannan ta'addanci. Yauwa saboda duk wanda aka masa gaskiya aka zo aka yi maganar sulhu zai ce ba a masa adalci ba, shine maganar gaskiya. To bari in je ga tambaya na wanda zan iya ce kusan shine tambayar mu na ƙarshe. Wani darasi Najeriya ta koya daga sauran ƙasashe da suka taɓa ɗaukan sulhu a matsayin mafita? To like darasi kam babu wani darasi, saboda kaga measures da ake ɗauka, na farko dai ba yau aka fara shi magana wannan sulhu ba. Kuma akwai wayanda da aka ji su like okay shi yanzu ya daina yin wannan ta'addancin amma kuma ɗauki makaman shi ya sayar ma wani. Ai kusan wannan abun ma shi yake faruwa a kowane lokaci. To kaga ko wannan menene kai kenan? Like okay tunda kai ido ya zo kanka. Ido ya ma yawa. Ido ya ma yawa. So bari mene ka yi shifting ɗin shi ka mai da shi zuwa ga wani, saboda me a ci gaba da wannan ta'addancin. So ka ga wannan ba za a ce wai ya daina. Ya daina ta'addanci ba, tun daga shi yana kan ba ma ta'addanci support. Yauwa yana kan hidima wa shi wannan ta'addanci. So ni gaskiya ban ga wani measures da aka cikin ba, saboda kaman yakin basasa ne na Sierra Leone nake ga wanda su ma sun yi wannan abu na sulhun. Yauwa amma kuma mene akwai kotun da aka kaddamar da shi na wannan, kuma mene da dokoki da aka saka wanda su like za a fito da gaskiya ya zamanto cewa akwai kuma mene sahihan shugabanni. Yanzu for example a ce manya-manyan shugabanni na 'yan ta'addan ka fahimta gabaki ɗaya an haɗa su a waje ɗaya. Yauwa to kaga like okay za a fara cewa okay to wannan measures maybe an yi taking tun daga leaders sun riga da sun shigo hannu. So za a iya cewa okay to the next step kuma shine za a tsaurara matakai na sa ido. Zai zamanto cewa an ƙara sa ido a kan su wayannan mutanen. Ba wai yanzu for example kawai dan an ce an yi sulhu kawai shikenan za a bar ku kawai sakaka shikenan. So kaga ba wani maganar sulhu kenan, tunda kun gane an tashi an zo da aka kashe mu ne muka nemi sulhu. Kun koma ta can wajen kun ci gaba da abin da kuke. An je kun ci gaba da taimakon wayanda su yawwa to ka gani. So like mu gaskiya abin da muke so gwamnati ta yi shine ta fito ta gaya wa mutane like shi wannan sulhun ga hukuncin da ake so a yanke a kan su 'yan ta'addan, ga kuma maganin diya. Ka fahimta yauwa na wayanda aka zalunta yauwa sai next kuma akan su 'yan ta'addan yanda za a yi da su. Yauwa first thing abinda mutane muna so mu fahimci menene hukuncin, saboda shine most important thing, shine za mu gane cewa ana so a lalle a dakile shi wannan ta'addanci. Idan sulhun ya zama ba hukunci to abu ne wanda gaskiya ina ga ba a shirya a tsaye da shi ba, saboda kamar ana gaya wa mutane ai wannan abu
in kuka yi shi ma gata za a zo a ringa muku. So ni gaskiya ba yana tunanin akwai wani darasi da aka wani koya, abu ne kawai wanda kowa yakan zo kawai ya yi shi gaba gadi, wanda ba a fito kuma da sauran matakai shine maganan. Kuma lallai wannan tsauraran matakan lallai sai akwai su. Yawwa, sai an ƙara komai tsaron da komai. Mutanen nan da suka fito akan cewa suna so a yi sulhu da su, ba wai kawai da a yi a basu su koma cikin al'umma ba. No, lallai ana so a ji wannan hukuncin maganan diyya, saboda mutane, yawwa, mutane lallai abin da za a yi musu kenan. Saboda kai yanzu in an zo an maka wannan, ka rasa dukiyan, ka rasa yan uwanka, kai ma za ka iya faɗawa ta'addanci. To amma mene, an tallafa maka, an biya wani ɓangare, like za ka iya ka sake fara rayuwa da shi wannan diyyan da aka baka. So jama'a, sulhu dai an ce alkhairi ne, amma babban abin tambaya shine ta wani hanya. Kun ji kaɗan daga cikin tattaunawarmu da Jamil da yake maganan cewa in fa har an yi sulhu dole a ɗauki tsauraran matakai, sannan su wa'inda abun ya shafa dole he gwamnati ta ware diyya da za a ba su, domin hakan ya taimaka musu wajen farfaɗo da rayuwarsu, a maimakon ka ji cewa an zalunce ka ba a wani matakin da aka ɗauka a hukumance ko a gwamnatance, kai ma za ka iya shiga wannan abun domin ɗaukan fansa, ko domin kai ma ka samu hanyar da za ka nema ma kanka jin daɗi ko gamsuwa akan zaluncin da aka maka. So kofa a buɗe yake domin shawarwarinku, musamman akan wannan tattaunawa. Muna buƙatar mu ji abin da za ku ce, saboda wannan abin da za ku ce in shine zai sa mu san me kuma kuka fahimta. Kofa a buɗe yake. Mun gode da lokacinku, sai kun ji mu.